wannan sirrin yana yi amma da izinin Allah. Dan manzo Allah ayi sharing din bidiyon nan, ayi posting din sa, ayi annabi salati, a dauki wannan sirrin a jarraba. Za a dace da izinin Allah. Duk wanda yake da wata muhimmiyar bukata yake so Allah ya biya masa ita, dauki wannan sirrin ka aiwatar. Albarkacin manzo Allah zaka dace kuma bukatar ka za ta biya. Ka yi alola idan da daddare za ka yi aiki, idan da rana ne za ka yi nafila raka'a biyu, fatiha qul huwallahu, fatiha qul huwallahu. Idan ka yi sallama sai ka zauna ka yi istighfari, ka yi annabi salati, ka zo ka ce ma inda kum yanfadu wa ma inda Allahi baq, ka faɗa sau 313, ka faɗi buƙatar ka. Wallahi azim za ka ga yaddar Allah, za ka ga wannan buƙatar da kake da ita, musamman a buɗin harkoki ta biya. Na ba da shi saboda manzon Allah. Masu tambaya na sabulu da hayaki na dafa'i da jalabi da buɗin harkoki, to ko suna wace ƙasa ko suna wani gari za mu iya aika musu. Masu tambayan zobe, shakuru kundum, ko suna wace ƙasa ko suna wani gari za mu aika musu.